Masuk kalungmu, barkata haka, kunang baya ang baya na cewa, shugaban Amerika Donald Trump, segudanar da ziyarar aiki a kasar Sin, lamarin da ya janyo hankulan jama'ar kasa da kasa. Bisa gayyatar da shugaban kasar Sin Xi Jinping ya yi masa, shugaban kasar Amurka Donald Trump zai ziyarci Sin daga ranar 13 zuwa 15 ga watan nan na Mayu, kuma wannan shine karo na farko da shugaban Amurka zai yi ziyarar aiki a kasar Sin tun bayan shekarar 2017. Baya ga ganawar shugabannin biyu a birnin Busan na kasar Koriya ta Kudu a watan Oktoba na shekarar 2025. A halin yanzu, ana cikin muhimmin lokacin daidaita tsarin duniya da dangantakar da ke tsakanin kasar Sin da kasar Amurka. A sai daya kuma, ana fuskantar babar barazana a yankin gabas ta tsakiya. Hakan ya sa kasashen duniya suke sa ran Sin da Amurka za su yi tattaunawa mai zurfi game da harkoki masu nasaba da tattalin arziki da cinikayya da kuma wasu muhimman batutuwa. A wannan karo, manyan shugabannin kamfanonin Amurka shahararru za su ziyarci kasar Sin bisa jagorancin Donald Trump. Bayanin da kungiyar kasuwanci ta Amurka da ke kasar Sin ta fitar ya nuna cewa kamfanonin Amurka da ke kasar Sin sun samu riba mai kyau, kuma galibinsu ba su da shirin in ƙaura zuwa ƙetare, kana suna son ƙara zuba jari. Lamarin da ya tabbatar da cewa haɗin gwiwar da ke tsakanin Sin da Amurka zai haifar da moriyar juna, yayin da kuma yaƙi a tsakaninsu zai haddasa asara ga bangarorin biyu.